Sharugudin maza kai kauce, masu shiga ƙasa ana sa'are. Ga sarkin yaƙi mai gida namijin duniya, sarkin yaƙi sarakina da farar aliya, sarkin yaƙi da kai ado kwana kaiya, sarkin yaƙi na shambare ka kai maliya. Rai ya daɗe, rai ya daɗe, rai ya daɗe saraki, rai ya daɗe, rai ya daɗe, rai ya daɗe saraki. Ga su maza kai maza ja baya na ce mai sulken yaƙi ka kasa dauke. Dan malam muje akwai gadon tarbiya, kai malam sunan ka ya sanna a duniya. Masu kuɗi kamar bugawa suka yi, masu fada da sun fada haka aka yi. Sarkin yaƙi shambare kakon lafiya, masu kuɗi da rawani ko ne tun jiya. Kauce malam na gaskiya, kai muka yi wa tambura toron giwa. Zaki ya fito ko kowa ya yi baya. Sarkin yaƙi na ya zamto don wuya, ashe ya zama inuwar da kowa ke shimfiɗa. Ga makon ɗin da ke yi mana tun jiya, ashe ya zama bangon da kowa zai jingina. Kun ji maza namijin duniya, gogon karfe ganan shakwaramniya. Mai nasara kai ta zo makka bai ɗaya, sannu wakili mai adankawa. Ga kasara ki ba kayin rowa. Rai ya daɗe, rai ya daɗe, Allah ja kwana. Ya kara zamanin saraki san kowa, ya kara mai bamu saraki dan baiwa. Baban mu gatan mu madogarar kowa. Sannu wakili lafiya ta zo, baba an san ka kana da alfarma. Kana da alfarma saraki mai kima, ta na gadon mulki, ta shiga gadon mulki. Sarkin yakin shan baraka zama datti. Me girma masu isa masu sarauta ne, isa wakili zaki ka tafi an gane. Kaya adankawa an bi ka ana barka. Ubangiji ka kare mu da fadawa sharri, nufe mu dukka komai zami mu yi alkhairi. Wakar idan murera a gari ta yi tasiri, sarkin yaki za mu wake mun zo da batu tare. Allahu kai ka san fanufin mu, Allah kai ka san dukan sirrin mu. To albarkacin sagata gunmu, to ka nufe mu mu yi wakar basaracan. Mai rawanin da duniya ke labari, isa wakilin da ke mana alkhairi. Ka ce da mu maza bar dutse, mai kwana addu'a mai kwana sallah. Alhaji isa wakili gaba an bika, kwana gadon mulki, tashi gadon mulki. Sarkin yakin shan baraka zama dattijo, mai girma masu isa masu sarauta ne. Isa wakili zaki ka tafi an gane, kaya adankawa an bi ka ana barka. Halin mutuntaka hali naka yana binka, ka tara al'umma baiwa rabbi fa yabba ka. Sannan kana da kuɗi ka kyauta mutanenka, ga nasaba da ilimi wakili akwai gunka. Sarkin yaki bai halin ruwa ba, sarkin yaƙi kyauta kamar ba zai kara ba. Sarkin yaƙin ya baka kuma ba zai kara ma. Sarkin yaƙi sannan adali yake, sarkin yaƙi shi mai tausayi yake. Sarkin yaƙin shambare mai haƙuri da tausayawa talakawa, mai natsuwa halinsa shi ba gaggawa, komai nasa sannu sannu dubawa. Mai kishi yana kula da mutane nai, shi lamarinsa ko da yaushe yana daidai. Shi a gurinsa mai kuɗi talaka duk dai. Ku biyo ni mu gaida sarkin fika, ku ga fadar da jama'a kullum ke zama. Ku ga sarkinmu ya fito ya zauna shi ma, ana ta taɗi ana ta raha maluma. Nan ne dai ake ta kyauta ba an jima, ai ma mota ai ma sutura. Alhaji Muhammad Abali Ibn Idris, kyautar hajji umra sai sarkinmu. Addu'a ta yi yana gumba ba, sarkin fika mai ado da adankawa gadon mulki, tashi gadon mulki. Sarkin yakin shan baraka zama dattijo, mai girma masu isa masu sarauta ne. Isa wakili zaki ka tafi an gane, kaya adankawa an bi ka ana barka. Giwa da kan zaki sarkin shambare sannu, ga masara ke gaida babban gwanki. Ga hadarin gabas su kai, me sa yan maza suna raki dai. Santsi sannu sannu abi ka maza duka, maliya ba abi a kwashewa zai haka.
malan ajiya lamba hadisa mazan kwarai kai muka wa kirari sarkin mu wajen ado mun gaishe ka mun daɗa gaske sarkin yaƙi yaya ba mu gaida shugaban ƙasa baban mu sanna babban masaki haka baba Buhari yanzu ka zama giwa da osin banjo to mun yaba ƙarin girman da kai wa jarmai sun yi hasada suna tsara ka gama mun gode osin banjo kowa ya yaba gaishe ka to kai osin banjo mun kama haya kai mun gode mun dafa kai ku tashi mu gaishe da manyan mu cikin waka su ma sarakuna ne zancen gaba ba shakka alhaji saboda babba gaishe kai kyauta ya bi ka ya kara ma gaishe ga maina alhaji nan babba gaishe ka ke mun fi ka mun gaida ka ga hakimin gada ka na yi gaisuwa haji baba Yusuf gaida ka dokar da ku zauna ga hakimin shambare kusa malai ne a bace sannu mi taziya mun sarkin yaki mi taziyan yayi Allah jikan baba min kokawa alhaji ka challa dara mai baiwa aljanna gare shi ta zama makoma amin taziya gare ta mamar mu sai mun yi malama habiba ayi ya gatar mu rabza aljanna ce a gare ta makoma amin ta kai mun yi sallama baba mun ga kyautuka baba mun ga kudi mun ga riguna baba mun ga isa mun ga ne ado baba mun ga gida mun ga yan uwa jere da kaji kasaita maza je ga sarkin yaki yi gaba kake sanya mamaki shi bai gudun yaki sarkin yakin shambare uban hadiza sarkin yaki farin haske baban mubarak mai kaunar mubarak gagatan mubarak ga baban habiba ta zamto farin duma ga baban baraka sarkin yakin shambare sannu baraka ya mai girma ga kamajin husaina ma fal gaishe ka hajja husaina mun gaishe ki matar wakili mai san wakili sannu husaina mai halin kirki matar mai gida dole mu gaishe ki Jirgin na masallaci mai mana dan Allah Yusuf ne yake yi ma waka jan zaki